Bismillahir Rahmanir Rahim. Miga ta danne maga. Duk da yake karatun yau combination ne na karatu guda biyu. Da wannan da kuma karatun da muke yi wanda muke sawa a YouTube na addinin musulunci a karni na 21. Za mu fara da mukaddima. Karatun yau zai mai da hankali ne akan falsafar siyasar da take yawo a cikin kwakwalen waɗannan miyagun ƙasashe da ke ta ƙoƙarin haddasa yaƙoƙi da tada fitintinu a cikin ƙasashen duniya a wurare daban-daban. Tun daga yakin Ukraine a kullum duniya sai ƙara fadawa cikin bala'i take. Suna ta kunna proxy wars, suna kuma kunna yaƙoƙi na yankuna, suna ƙara ƙoƙarin tada yaƙoƙin basasa a cikin wasu ƙasashe ta kowane janibi. In muka dibi duniya tun daga fara yakin Ukraine to babu abin da ke faruwa illa ƙara fadawa cikin rikici. Musamman bayan bullowar fasahar AI inda suka mai da ita babban makami da suke amfani da shi a wajen yaƙe-yaƙen da suke yi da al'ummun da suke yaƙi da su. Musamman yaƙin da aka yi a tsakanin Isra'ila da Iran wanda ake ce ma yaƙin kwana 12 da yaƙin da ake yi a Gaza kamar da muka sha faɗa da yaƙe-yaƙen da ake yi a Yemen da waɗanda ake yi a Lebanon tsakanin Isra'ila da Hezbollah da ma matsalolin abubuwan da ke faruwa a Amurka inda AI ta zama wani irin gagarumin muhalli da suke kokarin su mai da duniya gabaki daya karkashin wannan fasaha. Wannan ne ya kai mu ga yin wata tambaya wadda ba makawa sai mun yi wannan tambayar domin fahimtar yaya ko kuma da larabawa ke cewa lima, wato a fahimci why yadda ke yawo karkashin kwakwalen waɗannan miyagu yana da gayar muhimmanci sosai wajen fahimtar hanyoyin da za a bi na kare kai da kuma dakile wannan sharri da yake tunkarar duniya. Za mu iya cewa tun lokacin da al'ummar turai suke a matsayin al'umma to an gina siyasar su ne akan wasu dokoki da wasu ka'idoji waɗanda ba su bambanta da dokoki da ka'idojin da siyasar da ke cikin China ta gino a kansu ba su bambanta da dokoki da ka'idojin siyasar da ke India, lardin India, sub-Indian continent ta gino a kansu ba, da siyasar da ke yankin Mesopotamia ta da biladun Rafidin, Iraki da Syria, da siyasar da ke ma daular Farisa, da siyasar da ke daular Misra da sauran tsoffin dauloli. Duk waɗannan daulolin da aka yi a cikinsu akwai wata siyasa da a kanta ne aka gina waɗannan daulolin, ita ce ne ƙanunul fadila wal qiyam, wato ana gina daula ne ƙarƙashin wasu dokoki na kirki da mutunci waɗanda su ake son daular ta kiyaye, su ake son sarkin da aka ɗora daular ya kiyaye. Da a ce daula ta wanzu amma ba ta da waɗannan ƙa'idojin, to gara a ce daula ta rushe amma waɗannan ƙa'idojin sun wanzu a cikin waɗannan al'ummu. A haka aka gina dukkanin daulolin da aka yi, musamman a Turai. Falsafar da Pythagoras ya bar musu gado ta siyasa, da wadda Socrates ya bar musu, musamman wadda Aristotle da Plato suka bar musu, sun gina siyasa a Turai ne bisa principle ɗin virtues da values, ƙanunul qiyam wal fadila, wato ba state ba daula ce babban hankoron sarki ba, kare mutunci da kirki da sauran makarimul akhlaq shine ruhin da daular ta damu da shi. Da za a ce daulolin su saki waɗannan qiyam ɗin amma a bar musu daular su, to za su gwammace gwara daular ta rushe kiyam din na tare da su. A haka aka gina Turai sai ya zuwa karni na 15 a 1514 inda aka samu sauyi ya zo a zamanin da suke ce ma zamanin Zabura. Dama kamar da muka faɗa a cikin karatun da muke yi na addinin musulunci a karni na 21 sun kasa ci gaban da Turai ta samu zuwa gida uku, cewa akwai lokacin da ake ce ma ancient, shine daga karnin kafin Socrates da karnin Socrates da bayan Socrates, wato karnin da suke ce ma Hellenistic antiquity,
har ya zuwa karni na 4 bayan haihuwar annabi Isa. Kusan shekaru kusan 800 zuwa 900 ne suke ce ma tsohon zamani, wato zamanin takalidi. To akwai medieval, zamanin tsakiya. Medieval shine daga karni na 4 har ya zuwa karni na 15 a Turai, zamanin da daular da ke mulki ita ce daular Roma, mafi yawanci ita ke mulkar Turawa kafin a samu su balle. To a zamanin da ake ce ma ancient, tsohon zamani, da kuma zamanin tsakiya wanda suke kiran zamanin baƙin shekaru, dukkanin waɗannan zamunan an gina siyasar turai ne akan waɗannan dokokin na kirki da mutunci da ƙiyam. Wato power ba ita ce hankoron sarki ba, dukiya ba ita ce hankoron sarki ba, ƙoƙarin kiyaye mutunci da al'adun kirki da sakafa shine burin kowace daula. Amma daga karni na 14, a lokacin da ake ce ma renaissance kenan, afon karni na 15, renaissance wato karnin da suke ce ma karnin zabura, karnin da aka samu Machiavelli a Florence, wanda daidai lokacin sarautar gidan Medici tana ci, da kuma sarautar Venice tana ci a Italiya ta yanzu. Wannan karnin shine karnin da ya canja ga baki ɗaya tunanin jagororin turai, inda suka aje tsohon tsarin da Plato da Aristotle ya bar musu na tsarin siyasa, suka rungumi sabon tsari ta hanyar littafin da wannan shaƙiyin philosopher wato Machiavelli ya rubuta, wanda littafin da suke ce mai difference, inda ya nuna ba komai ne matsalar turai ba illa rungumar da suka yi macoci, inda suka ba malamai jagorancin siyasa. To idan suna son su fita, abu na farko da za su fara shine su raba siyasa da addini. Bayan sun raba siyasa da addini, yanzu babban abun da ya kamata ƙasa ta bauta ma ba mahalicci ba, ba kirki ba, ba mutunci ba, a'a state za a bauta ma. State ita ce sovereign, state ita ce diet, ita ce mahalicin da ya kamata a yi bauta. To kuma wanda ya kamata ya bauta ma state shine shugaban da ya haɗa sifofi guda biyu, sifofin zaki da sifofin dila. Wato ya zama zaki wanda zai iya amfani da strength, power, ƙarfi domin ya danne talakawa. Ya zama dila wanda zai amfani da dubara da wayo da makirci da ƙarya da yaudara domin ya ga ya accumulating power, ya yi ma mutane wayo, ya yi generating dukiya mai yawa domin tafiyar da state. Don haka shi shugaba ba kirki ake bukata wurin shi ba, ba mutunci ake bukata wurin shi ba, ba nagarta ake bukata wurin shi ba, ba kunya ake bukata wurin shi ba. Abin da ake bukata wurin shi tsabagen wayo da keta da makirci da rashin tausayi, waɗanda za su iya bashi dama ya ratsa duk wani shinge da ba a iya ratsawa domin ya tara fawa.